Hey there. Subscribe to my وأخلاقه and also press this أهلا bell icon. ولينا وشدة وإلما وجودا واتقى كل معظم وأخلاقه أهلا ولينا وشدة وإلما وجودا واتقى كل معظم وما دل الهاشمي وما قوى فصورة والنجم دلوا وتفهمي ترى المصطفى زارا وبدنا وتظفرا بسر من أسرار الإله المكتم ترى مامان النوم بالشوق منشدا ألا إن صباحا أيها الرب واسلمي ترى منظرا نام الفؤاد بحبه فيزلك الليل وميلا وتندمي وهند وداد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذاك ملك لا يباع بدرهم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذاك ملك لا يباع بدرهم. Shehu radiyallahu ta'ala na wardahu annabi amin yace to kaga irin wannan mulki da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba waliyansa zababbun bayi managarta to ba a siyansa da kuɗi ba siyasa bace wali yana zama akan kujerar walittakarsa ba tare da ya zagi kowa ba tare da ya daki kowa ba tare da ya cuci kowa ba Allah ne ya zabe shi saboda soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayyarsa ga Allah saboda haka a gaya wa sarakunan duniya da shugabannin kasashen duniya baki ɗayan idanuwansu sun yi bacci ga wani irin mulki a hannun waliyai ba a siyansa da kuɗi. To ‘yan uwa musulmi kamar yadda aka ji mun kawo ayoyi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan waliyai a cikin alkur'ani yana da kyau a ce kuma mun kawo hadisai ɓangaren sunna kafin mu shiga magana akan waliyai domin a sani waliyai suna da asali a ƙur'ani suna da asali a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka duba sunna zaka ga hadisin Juraijur Rahib wanda ya magana da yaro ƙarami mai shan mama yace masa ya gulamu man abuka shi kuma ya faɗi ubansa idan kana so ka ga wannan ka duba Sahihul Bukhari cikin ahadisul anbiya'i babun faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wa zkur fil kitabi Maryam izinta bazar minaliya makanin sharqiyya sannan sahihu muslim shi ma ya kawo shi to kuma bayan nan a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan kana so ka ga wato maganar waliyai ka duba hadisin ashabul gari waɗanda dutse ya zo suna cikin kogo dutse ya zo ya rufe bakin dutsen kamar yadda ya zo a cikin sahihul bukhari da sahihu muslim sannan kuma akwai hadisin saniyan nan saniya wadda mai ita ya hau kanta bayan ya hau kanta sai ta waiwaya ta dube shi ta yi magana da shi ta ce masa inni lam ukhlaq li haza shi ma mai so ya duba sahihul bukhari da sahihul muslim wannan wani abu ne kaɗan daga cikin hujjoji na ahli sunnati akan walittaka da kuma waliyai al-imamu sufi abu abdullahi sayyidi muhammad al-mahdi al-fasi ya yi magana a cikin tufati ahli siddiqiyya yake cewa iza fata lil muhibbi lahum al usuru alaihim wa mushahadatu dal'atihim falyastadib hadithahum wa yaktabis min ash'atihim yace idan haduwa da waliyai ya kubuce wa masoyinsu da kuma ganin fuskokinsu mai haske to yi kokari ya daɗaɗa kunnuwansa da jin labaransu sannan ya ƙoƙari ya ɗosano daga makamashin hasken baiwar da Allah ya musu da irin halayensu da ɗabi'unsu ya manna wa zuciyarsa. Don me
ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa fa illam yusibha wabilun fadallun, idan bata samu ruwa mamako ba to ko yayyafi ta samu yayi. A wata aya yana cewa fa illam tajidu ma an fatayammamu, idan ba ku samu ruwan da za ku yi alwala da shi ba to shikenan sai ku biyi ƙasa ku yi taimama. Wato idan ba ku haɗa zamani da bayan Allah salihai waliyai ba, ballantana ku zauna da su, ballantana ku kalli fuskokinsu mai haske, to ku riƙa neman labaransu domin ku samu daman iya yin koyi da su. Babu sharri, ‘yan uwa musulmi, babu bala'i, babu masifa, babu tashin hankali mafi girma da ya kai mutum ya zama shi ba mutumin kirki ba, shi ba wali ba, shi ba salihi ba, kuma ya zamana baya son mutanen kirki ɗin, sannan baya son zama da su, sannan bai so ya ji ana ba da labaransu. Bari ma dai yana iya komawa gefe yana zumbura baki yana zaginsu. Wannan babu bala'i, babu sharri da ya kai wannan. Kai ba salihi ba, ba ka son salihai, kuma ba ka son labaransu, kuma kana zaginsu. To ba sharrin da ya kai wannan. Wa iza a'awazahu mujalasatu ashbahihim falyastanshik nasamata arwahihim. Idan zama da jukkunan waliyai salihai ya kubuce wa bawa, to yi ƙoƙari ya riƙa shaƙo ƙamshin rayukansu. Falmar'u yuhsharu ma'a man ahabba fakun fis salihina talaqa Allah mustaliha. Shi mutum Allah tabaraka ta'ala zai tashe shi ne ranar alkiyama tare da waɗanda yake so. Duk mutanen da kake so da su za a tashe ka. Idan ‘yan wiwi kake so, idan ‘yan sholisho kake so, idan maƙaryata kake so, idan magulmata kake so, idan ma'abota sharri da ƙazafi kake so, idan ‘yan nan kake so, idan mayaudara kake so, da su za a tashe ka. Sannan idan kana son malamai, ma'abota zikiri, ma'abota karatun alkur'ani, ma'abota salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abota kuka, ma'abota qiyamul laili, ma'abota salaha kake so, ko kai ba haka kake ba, ranar alkiyama za a tashe ka tare da su. Saboda haka ka zama kana tare da salihai managartan bayi domin ka haɗu da Allah lami lafiya. Yana daga amfanin ambatan labarin salihai, za ka san irin martabobinsu, za ka san shekarunsu, za ka san zamanansu, saboda ka sai ka sauke su a masaukan da Allah ya musu. Ba za ka ɗauki matsayinsu ka jefar ba, ba za ka ɗauki wanda yake ƙasansu ka ɗora a samansu ba. Amma an baka sani ba sai ka dinga wannan kwamacalan kana haɗa kindirmo da miya. Amma in ka san su, ka san matsayinsu, ka san darajarsu, za ka aje su a inda Allah tabaraka ta'ala ya aje su. Domin su waliyai ɗin nan suna kan martabobi ne mabambanta. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Wa fauka kulli zi ilmin alimin, sama da dukkan masani akwai masani. Duk inda mutum ya kai da ilimi akwai wanda ya fi, duk inda mutum ya kai da matsayi akwai wanda yake gabansa. Kuma yana daga amfanin sauraron labarin halin waliyai salihan bayi, za ka samu lada da sakamako. Domin ko idan kana in ana ba da labarin salihai, wanda yake ba da labarin kamar yana raya su ne. Kamar yanzu ana ba da tarihin shi Usman Dan Fodio kamar an ɗauko shi ne ana nuna musulmi. Kun ga wanda ya mana tajdidi, kun ga wanda ya jaddada mana musulunci, kun ga wanda ya sabunta mana addini, wanda ya mana kaza, wanda ya mana kaza, kamar ana nuna hotonsa ne. Shi yasa ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin littafin Tahqiqus Safa na Muhibbuddin Dabri, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man warraka mu'minan fadlan an alimin amilin faka'annama ahyahu wa man ahya mu'minan faka'annama ahya an-nasa jami'a. Duk mutumin da ya ba da tarihi ko labarin wani mumini, ba malami ba, mumini kawai, ba malami ba, ballantana kuma muminin malami, malamin kuma mai aiki da ilimi, to kamar ya raya shi ne. Wanda ko ya raya mumini ɗaya, kamar ya raya mutanen duniya ne gabaki ɗaya tun daga Adamu alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya. A wata riwaya, man warraka ahadan min ahadil fadli wal kamali fa huwa fi shafa'atihi. Duk mutumin da ya bada tarihi ko ya bada labarin wani ɗaya daga cikin ma'abota falala da kamala na walittaka, to ranar alkiyama zai shiga cikin ceton wannan bawan Allah. Mawaƙi yana cewa arrihumu tazfar bi ajrin wafirin. الرخم تزفر بعجر وافر
الرخوم تظفر بأجر وافر فبذكرهم يجلي عن القلب الصدى. وقال آخر: أرخت أحبابي لكي ألقاهم، أرخت أحبابي لكي ألقاهم، ما دمت في الأحياء نسيب نوازري، وينال سمعي من لذيذ حديثهم، وينال سمعي من لذيذ حديثهم خيرا وإن لم يبره عن خاطري. yace ka ba da labarin bayin Allah waliyai da salihai za ka rabauta da sakamako mai gwaɓi, domin ko daga ambatansu ne tsatsa take barin zuciya, daga sauraron ambatan labarinsu, kai kuma mai ba da labarin tsatsa sai ta rabu da zuciyarka. Ina ba da labarin masoyana domin in haɗu da su lami lafiya, Allah ya tashe mu tare. Idan kuwa ban rasu ba ina tare da rayayyu, to na samu sakamakon ba da labarinsu, kuma kunnuwana za su ji daɗin abin da nake faɗa na labaran nasu, zan samu alkhairi mai yawa, ko da yake dai bayan Allah waliyai da salihai ba sa rabuwa da tunanin zuciyata kullum. Dailami ya fidda hadisi a cikin Musnadul Firdausi daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara mar yadda, hadisi marfu'i daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa zikiru salihina kaffaratun lizzunub, ambatan sunan salihai da sifofinsu yana kankare zunubban bawa. Bawa ya zauna ya dinga ambatan sunan salihai, yana ba da labarinsu da ɗabi'unsu da ladubbansu da ilimansu da makamansu, yana kankare masa zunubbai. Kamar yadda da yawa manya-manyan malaman hadisi sun ambaci wannan, daga cikinsu akwai Ibnu Asakir ya faɗa a cikin babbar itaciyarsa, sannan Jalaluddin Suyuɗi shi ma ya kawo a cikin littafinsa Jam'il Jawami'i ko kuma Jami'ul Kabiri, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zikirul anbiya'i min al-ibadati wa zikirul awliya'i kaffaratun wa zikirul mauti sadaqatun wa zikirul qabri yuqarribukum min al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan labaran annabawa, kamar yadda muka yi ta ambatuwa ɗazu, annabi Suleiman alaihi salam, annabi Isa, su annabi Musa, ala nabiyina alaihi salatu wassalam, to ana rubuta mana ladan ibada. Sanda muke ambatan annabawa ladan ibada ake rubuta mana. Su ko waliyai tun da ba su kai annabawa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan sunansu da sifofinsu da labaransu shi kuma yana kankare zunubban bawa. Shi annabi in ka kira sunansa za a rubuta maka ladan ibada, shi kuma wali tun da bai kai annabi ba, zunubin da kai sai a yafi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan mutuwa sadaka ne, ka ringa tuna mutuwa, kawai ka tuna za ka mutu, to za a baka ladan kai sadaka. Sannan tunanin kabari, cewa za ka shiga kabari wata rana, wannan zai kusanta ka zuwa aljanna. Wanda yake so ya gani sai ya duba a cikin Jami'ul Ahadisi wal Marasil, harfu zali ma'al kafi, ko kuma Al-Fathul Kabiri fi dammi ziyadati ilal jami'i sagiri, shi ma harfu zali, ko kuma ka duba Al-Faidul Qadiri sharhin Jami'us Sagiri, shi ma harfu zali, ko kuma ka duba Kanzul Ummali mujalladi na 5, zaka ga wannan hadisin a ciki. Mawaƙi yana cewa karrir hadisahum fama ala, karrir hadisahum fama ahlahu wa alazzahu indi wa ma ahnahu. karrir hadisahum fama ahlahu wa alazzahu indi wa ma ahnahu. روي بهم روحي وحدث عنهم فحديثهم للقلب ما أشهاه. روي بهم روحي وحدث عنهم فحديثهم للقلب ما أشهاه. بالله واتف مرة أخرى بهم فأسى ينال الصب منه مناه.
بالله واتب مرة أخرى بهم فأسى ينال الصب منه مناه. Ya ce, Ka sake maimaita min labarin waliyai da salihai da mutanen kirki, babu abin da ya fi shi kyau, sannan babu abin da ya fi shi daɗi a wurina, kuma babu abin da ya fi shi sa farin ciki a zuciya. Ka ji yadda ruhina daɗi daga labarin waliyai da salihai da mutanen kirki, domin labaransu a cikin zuciya babu abin da ya kai shi ban sha'awa da daɗin ji. Don Allah ina roƙonka, ka sake maimaita min sunayensu da sifofinsu da labaransu karo na biyu, wataƙila masoyi ya samu abin da yake buri a cikin labaransu. Yunus bin Muhammad yana cewa ma ra'aitu anfa'a lil qulubi min zikir salihin. Tun da nake ganin abubuwa masu amfani ga zuciya ban taɓa ganin abin da ya kai ba da labarin ambatan sunansa da sifofinsu da ayyukansu ga zuciya ba. Duk wani abu da zai amfani zuciya, to bayan ambatan labarin mutanen kirki ne, shi ne ke gyara zuciya da wuri, ka ji irin ɗabi'u masu kyau na ƙwarai kai ma ka kwaikwaye su. Fa bi zikirhim tatanazzalur rahmatu. Al'imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara mar yadda yana cewa, Alhikayatu anil ulama'i wal auliya'i wa zikiru mahasinahum ahabbu ilayya min kasirin min alfiqh. Al'imamu Abu Hanifa ɗaya daga cikin malaman mazhabobi guda hudu, yana cewa, ba da labaran salihai, ba da labaran waliyai, ba da labaran malamai, da ambatan kyawawan ɗabi'unsu da halayensu na ƙwarai, ya ce ya fi soyuwa gare ni daga mafi yawancin ilimin fikihu. In zauna a gaya min labarin salihai, bayan abin da na sani na sha'anin tsarki, da alola, da wanka, da sallah, da azumi, da abin da ya shafi haƙoƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kaina, to ni a zauna a bani labarin salihai ya fi min duwun labarin rabon gado da sauran wasu abubuwa wanda yake bai zama wajibi in san su ba. Imamu Shafi'i Allah ya ƙara mar yadda yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum. أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاء. أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاء. وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البداء. Wai Imamu Shafi'i Allah ya ƙara mar yadda, shi ma yana daga cikin ɗayan malaman mazhabobi ɗin nan guda hudu, yake cewa ni dai Allah ya jarabce ni da son salihai mutanen kirki, ina son su, duk da dai ni ba na cikinsu, wannan ladabi ne irin na manya, shi ma yana cikinsu, shi ma ambatan sunansa yana kankare zunubi. Ya ce, ina son su, duk da yake ni ba na cikinsu, wataƙila in samu ceto da albarkacinsu. Ya ce, sannan ina ƙin wanda ya mai da saɓon Allah kasuwanci, ko da ko da ni da shi duk ɗaya ne wurin aikata sabo ɗin. Ko mutum, ko ni ina saɓon ba na son me yin sabo. Ya ce, ko da ina yin saɓon ba na son me yin sabo. To Allah ya raba mu da saɓon Allah. Allah ya haɗa mu da mutanen kirki. Su waɗannan waliyai ‘yan uwa musulmi da muke ambato, ba manufar su tara dukiya ba, domin zamani ya juya ya canza yanzu gwargwadon kuɗinka gwargwadon walittakanka. Su kuma ba manufar su tara dukiya ba, ba manufar su tara gidaje ba, ba manufar su tara almajirai ba, kai hatta ilimai ɗinnan da ake gani mai yawa. Su waɗannan salihan wannan waliyan ba manufar su tara ilimmai ba, wannan halayen jazaba da ake gani a wurin ma'abota zikiri ɗin nan, sa carbi a wuya, yawan zikiri, duk ba wannan ba ne manufarsu, ko kuma makamai a ce wannan kuɗubi ne, wannan gausi ne, wannan fardi ne, wannan jami'i ne. Su waɗannan salihan da muke ambato ba manufarsu kenan ba, ko kuma tara sakandamai da hatimai da wasu asirai da wasu abu, duk ba wannan ba ne manufarsu. Ba wannan ba ne manufarsu. Su manufarsu shi ne jam'u kalimatu dini baɗinan kama hiya majmu'a zahiran. Tara
kalmar addini wuri guda a baɗini a cikin zukatan bayi kamar yadda ta haɗu a zahiri akan harsunansu. Duk musulmi suna faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a harshensu. To su waɗannan waliyan da muke so mu ambaci labaransu da waɗannan salihan bayi yadda musulmai ke faɗin la ilaha illallah da harshe, to suna so su ɗauke ta su saka a cikin zuciyarsu. Shi ne manufarsu. Amma ba ya manufarsu su fi kowa ilimi, ko su fi kowa kuɗi, ko su fi kowa almajirai, ko su fi kowa gidaje, ko su fi kowa motoci. A duk abin da kake so ka tara ka fi su ba su da matsala wannan. Duk adadin littattafan da kake so ka rubuta su dai bukatar su shi ne su tattara kalmar tauhidi, kalmar addini, su dunkule ta wuri guda su saka a zuciyar bayi domin bayi su zama al'umma guda. Har wani ɗaya daga cikin waɗannan waliyai salihai yana cewa, wallahi, laisa qasdi an azhabu ila Allah bi suhufin aktubuha wa inna ma qasdi an azhabu ila Allah bi qulubin ajzibuha wa amiluha ila ma indahu wa uhabbibuhu ilaiha. Yace wallahi na rantse da girman Allah, waɗannan jama'ar da ake gani suna bi na a baya da kuma wannan girmama ni da ake yi da irin waɗannan ilman da ake ji suna fitowa a bakina da kuma irin rubuce-rubucen da aka ina yi, ya ce wallahi ba manufata in je wa Allah da littattafai sifili a ce wai ni na rubuta su ba wannan bane bukata na. Ni bukata na a wurin Allah in je masa da zuciyoyin bayi na buga musu stampin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A ga zukata birjik, zukatan yara, zukatan matasa, zukatan 'yan mata, zukatan dattijai, zukatan gwaraza, zukatan tsofaffi, a ce dukkani ne na kawo su gaban Allah suka sallama wa Allah, in janyo su in kawo su, sannan in karkatar da su daga barin bin duniya da kwaɗayin duniya, in dawo da su inda za su sami yardar Allah, in so yadda zukatan zuwa ga Allah. Wannan shi ne bukatata. Akan wannan ne Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce ai ni ma haka nake. Walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. La ilaha illallah Muhammadun Nurullah. La ilaha illallah Muhammadu Kanzullah. Muhammad Rasulullahi ala wa arfa'u. Muhammadu Kanzullahi ala wa arfa'u. Muhammad Habibullahi ala wa arfa'u. Salamun ala barhama shamsul ma'arifi. Salamun ala barhama shamsul ma'arifi. Salamun ala barhama kanzul haqa'iqi. ولمة قلبي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. ولمة قلبي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. وتعلم هل في الخلق أنا عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin ya ce kaga al'ummar annai Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manufata a cikinsu wato tafiya da kaga ina yi ƙasa gari wani wurin in je a jirgi, wani wurin in je a mota, wani wurin a jirgin ruwa, wani wurin in taka, dukka manufata da su don in kora su ne zuwa halar Ubangiji makagin halitta mai yawan jin ƙai Ubangijinmu. Amma fa mai sauraro kar ya ce ko an hana a nemi ilimi, ko an hana a nemi arziki, ko an hana a kasuwanci. A'a, dukka waliyan nan suna nema, amma sun ce ba wannan bane manufarsu. Dukka suna nema, suna yin karatu mai zurfi sosai, kuma suna yin kasuwanci, suna yin noma, suna yin kiwo, amma ba tara duniya bane muradinsu, ba tara ilimi bane muradinsu. Jam'u kalimatu dini baɗinan kama hiya majmu'atun zahira. Wannan shine manufar Allah tabaraka wa ta'ala a cikin aiko manzanni su kansu, da kuma tada waliyai da yake a kowane ƙarni, a kowane zamani, hatta la yabqar rukuna ila ahadin illa ilaihi, wala al-i'timadu illa alaihi,
wannan shine dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake aiko annabawa da manzanni kuma yake tada waliyai ƙarni bayan ƙarni zamani bayan zamani domin wannan shine muqtadar tauhidi ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi bismillahir rahmanir rahim wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da wani abu yana cewa wa man yushrik billahi faqad ibtari isman azima yana cewa man yushrik billahi faqad dalla dalalan mubina yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna yana faqad harrama Allahu alayhi aljanna yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha yana cewa inna shirka la zulmun azim sannan shi dan adam Allah tabaraka wa ta'ala ma ya halicce shi ne akan wannan tauhidi kawai Allah ya halicci bawa domin ya kadaita shi yana faɗi bismillahir rahmanir rahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini ai illa liya'rifuni sai dan su sanni su kadaita ni khalaqtu zal khalqa liya'buduni yani biya'buduni ya'rifuni ubangiji yace na halicci wannan halitta ne domin su bauta mini Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara mar yadda hibrul umma ya ce abin da Allah yake nufi da su bauta mini wato su sanni to lokacin da ɗan adam ya sauka a wannan duniya ƙazamiya mai yawan yaudara sai ta yaudare shi duniyar da bata kai girman fuffiken sauro ba abin cikinta kuma ƙararre sai ya manta da alkawarin da ya ɗauko tsakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala to wannan mantuwa da ɗan adam ya yi shi ne dalilin aiko manzanni da annabawa su tuna mai alkawarin da ya yi tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala kafin ya shigo duniya, tun kafin ya mutu a tambaye shi, domin ya zo a ƙur'ani wa kana ahadullahi mas'ula, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula ku cika alkawarin da kuka ɗauko daga Allah domin alkawari ya kasance abin tambaya ne ranar alkiyama za a tambaye ku. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga aiko annabawa da manzanni har ya cika manzanci da shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama to bayan ya cika manzanci da shi sai ya zama yana ta da waliyai ma'abota izini keɓantacce domin su zo su sabunta wannan alkawari sai suka zama su ne abdalul anbiya'i wato makwafin annabawa magadansu kamar yadda ya zo cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shekara 63 lokacin da zai wafati sai ƙasa ta fashe da kuka sai ta ce ilahi wa sayyidi baqitu la yamshi ala zahari nabiyyun ila yawmil qiyamati ubangiji na kuma shugabana yanzu haka zaka bar ni in wanzu babu wani annabi da zai ƙara taka gadan bayana har zuwa tashin alkiyama tunda shugaban annaba da manzanni yau zai ƙaura daga shi kuma babu wani annabi ya faɗi la nabiyya ba'di to yanzu haka zan zama shikenan sai dai mashaya da mazinata da maƙaryata da ɓarayi da ‘yan caca su rika taka ni haka zan zauna ya Ubangiji sai Allah tabaraka ta'ala sai ya mata wahayi sai ya ce mata ya ardu sa'aj'alu ala zahariki min hazihi al-umma man qulubuhum ala qulubil anbiya ila ukhliki minhum ila yawmil qiyamati ya ke ƙasa ki kwantar da hankalinki ba zan wulaƙantar da ke ba ba zan tozartar da ke ba ba zan wofintar da ke ba da sannu zan dinga kawo miki makwafin annabawa waɗanda zuciyoyinsu suke bisa zukatan annabawa ba zan wulaƙantar da ke daga barinsu ba har alƙiyama ta tashi wannan duka Allah ya yi ne alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda dama shine safwatal lubbi min alamina to waɗannan waliyai abdalul anbiya'i ala nabiyina alaihi salatu wassalam su ne manufar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al ulama warasatul anbiya'i malamai magadan annabawa ne malamai magadan annabawa ne wato al ulama'ul amiluna shine har wani bawan Allah ke faɗi in lam yakun al ulama'ul amiluna awliya lillahi falaysa lillahi min wali in dai malamai masu aiki da ilimi ba zama waliyai ba to Allah bai da wali malamai masu gudun duniya masu taka tsantsan masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama masu tausayin al'umma masu tausayin bayi in dai ba su zama waliyai ba to Allah ta'ala bai da wali a ban ƙasa Ibnul Farid Sultanul Ashiqina
yana cewa fa'alimuna minhum nabiyyun wa man da'a ila al-haqqi minna qama bir rusuliyyati.